Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda na faɗa, yadda za ka zama mai da Android app zuwa mod. So wannan hanyar samun kuɗi ce sosai idan ka ƙware wajen mai da Android app zuwa mod. Da yawan ku kun san waɗansu application musamman kamar APK editor da kuka sani ana yi amfani da su, amma ba da su ake mai da application zuwa mod ba. Wayan application da zan bayani akan su ne wannan application guda huɗu. So duk wani application irin su Telegram Premium da kuke gani, kayan master, menene peace art da sauransu, da duk wani application da ake maida shi mod, yawanci ana maida shi ne da wannan application ɗin da zan yi bayani a kai. Sannan kuma application ne masu wahalar nema, kada ma ka tafi wani guri neman su. Don haka kawai ka danna link a description, ko kuma idan kana Telegram ka shiga cikin Telegram channel ka rubuta kai sacin ɗin Usman Fasaha TV, za ka gani, za ka ga jerin duk waɗansu application da na ɗora sai ka yi downloading. So kaɗan daga cikin abubuwan da dukkanin kowanne zan muku bayani ne dangane da shi. Ga wani APK editor wanda kun ga shi wa'annan su ne features wadda suke a cikinsa, wadda shi ma duka idan na zo yin bidiyon za ku fahimta. So sai wannan APK editor ultra ɗin ba iri ɗaya ne da normal APK editor wadda kuka sani ba gaskiya. Shi ma wannan akwai abubuwa da dama wadda ake a cikinsa. So sai kayan aikin, manyan kayan aikin, wato MP manager kenan. Wannan ita ce MP manager da ake magana, wadda duk wani application da ake maiwa premium tana da sila, ko kuma ana aiki da ita sosai wajen mayarwa. Sannan kuma za ku ga ta China ce, ɓangaren China ce, don he ka dage ma za ka iya register gaskiya, kuma dole ne sai ka yi register za ka iya wani abu a ciki. Amma duk wani application da kuka sani ana mayarwa mod, kuna download ɗin shi, yawanci da wannan ake yi. So ga kuma wacce aka fi ma aikin da ita, wacce dole ma sai da ita kenan, wannan ita ce MT manager kenan. Kaɗan daga cikin abin da MT manager take yi shine za ka iya mai da Android app zuwa mod, za ka iya saka login, za ka iya cire login page da ke account da kake application. Kamar misali application a ce sai ka yi register, to za ka iya cire wannan gurin, ya kasance za ka buɗe application ɗin ba tare da ka yi register ba. Sannan za ka iya saka message app. Menene message app? Irin wannan wani application ɗin za ku ga an ce maka kai join in Telegram da ka shiga cikinsa da sauransu. To wa'annan abubuwan, kai join in Telegram channel da ka shiga cikin application ɗin, za ka ga message ɗin ya zo maka. To duk irin wannan abin za ka iya add ɗin ta hanyar amfani da wannan application ɗin mai suna MT manager. Sannan shi ma kuma dole ne sai ka yi register a kai. So wa'annan su ne application ɗin, kuma duka link ɗinsu yana a description. So su ne za ka yi amfani da su wajen mai da Android app zuwa mod, ma'ana zuwa premium kenan. Duk wani application da kuka sani in dai kaga an maida shi mod, zai wuya ma ba da wa'annan application ɗin ake amfani ba. Saboda za ka yi escape ɗin application, sannan za ka shiga cikinsu, za ka ƙara masa abin da ka ga dama, ka cire abin da baka so, ka canja duka gurin da ka ga dama suna da sauransu. Ok, mun gode, sai mun haɗu ku a bidiyo na gaba. Dukkanin wanda yake buƙatar wani bayani dangane da wannan abin, kawai ya faɗa a cikin comment. Idan kuna son kuma bidiyoyin irin wannan abubuwan da na faɗa, don haka ku danna like da yawa a wannan bidiyon. In dai na ga like da yawa, to zan fara bidiyon a hankali, ta yadda za a fahimta, ta yadda za a kawo kowanne na shiga yadda ake irin wannan kaza a cikin MT manager, ko kuma a cikin MP manager, ko kuma wa'annan sauran APK editor ɗin da ba ku san su ba. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ni ne naku har kullum, Usman Fasaha TV.